wannan ce assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam ikhlasi. Malam shin ko akwai zakka da albasa, kankana da barkono? Wa'innan duk abubuwan akwai sabanin malamai tsakanin su. Duk abinda ku kiyaye, abinda adda zakka da wanda adda riba shine abinda ya hada abubuwa guda uku. Guda nawa? Uku. Na farko at-tu'um idan abinci ne. To yanzu albasa abinci ne? Ya danganta. Zaka iya cewa abinci ce, ko ka ce abinci ce ba za ta fita ba. Amma misali wasu na cewa a'a saboda ba abinci ba ce kamar da kuka faɗi. Duk abin da adda zakka sai abin da ya cika sharadi uku, shi adda zakka shi adda riba. Na farko at-tu'um shine kasance abinci ne, ci ne akai. Wasu na cewa abin da at-tu'um ya kasance ana iya ci ne a tsayu da shi. Kaga ba a iya tsayuwa da albasa da sauransu ta fita. Na biyu al-kailu aw al-wazn ya kasance ana auna shi. Kamar yadda ake cewa buhun shinkafa, buhun masara, kwanon shinkafa, kwanon masara. Na uku al-iddikhar, wabinda ake iya ajewa shekara ɗaya, shekara biyu. Kun ga albasa ba a aje ta shekara ɗaya ko shekara biyu. To ba tuka sharaɗin uku ba, don haka kauli mafi inganci ba ta da zakka. Amma in kai noma albasa ka kai ka sai suwa, kuɗi suka isa zakka suka juyo ana musu zakka, saboda yanzu kuɗi kawwa zakka kana da zakka, kuɗin sun kai nisabi sun shekaro, to yanzu za a yi musu zakka. Misali kana da wata miliyan 2 aje, kana nan aje ce, to sai ya kasance ka sai da albasa, ku kiyaye, mun ce albasa ba ta da zakka, kana da miliyan ka 2 sun shekara 2 sun shekara 1 cif, miliyan 2 a bana ba su isa zakka ba, sai ka sai da albasa. Kuda ka sai da albasa sai suka sai da ta miliyan 1 sai suka cika miliyan 3, dole sai kawo miliyan 3 ɗinka zakka. Yanzu ba zakka albasa kake ba, zakkan me kake? Zakkar kuɗi. To amma dai duk waɗanda ba su cika waɗancan sharuɗan ba, babu riba cikinsu kuma babu zakka. Don kana iya kai albasa guda a baka albasa 2 ba laifi ba ne. Kana iya kai tumatur ɗaya a baka tumatur 2 ba laifi ba ne. Saɓanin kwanon shinkafa da kwanon dabino baya halitta ka kai 2 a baka ɗaya. Wallahu ta'ala alam.